adana man yahdillahu fi abin da ke tafe da su ko kuma ya turo wani ko wasu amma ba Ali ibn Abi Talib ba su suna jin nauyinsa su ba su tattauna tsakaninsu da Ali ibn Abi Talib a matsayin mai wakiltar Uthman bin Affan ba ko dai Uthman bin Affan ya zo da kansa ko ya turo wani to Allah da ikonsa Uthman bin Affan ya tura wakilansa da ciki akwai wannan daga cikin ɗaya daga cikin 'yan shura kuma da cikin wadaka musu albishir da aljanna shine Sa'ad bin Abi Waqqas wanda manzo Allah ya addu'a cewa yayi addu'a karba ai an sani ko yayi addu'a ta zama kawan menene yankan wuka an karba kun san kisan sabon da ya faru a Iraki ai da wani wanda ya masa kazafi ya masa sharri har ya tsufa yana bin yan mata budurwa yana kama su har yana cewa addu'ar Sa'ad ne ta kama ni a daga ci aka tura Sa'ad bin Abi Waqqas da su da wasu mutane biyu da cikin sahabbai su je su tare waɗannan mutane su ji me ke tafe da su da suka je suka tare da suka ce to abin da ke tafe da mu shine Usman bin Affan yana tafi da gwamnatinsa bisa kabilanci yana zaben 'yan uwan kabilarsa da danginsa yana ba su mukamai sauran musulmi baya ba su ɗaya kenan na biyu kuma wajen aƙaya kusan akwai kyauta da kalifofi suke yi a baitalma da treasury na gwamnati wadda ana bai ma'ahalil baiti ana bai wa tsofaffin mata ana ba wa gwagware ana ba da marayu ana ba da mutane da yawa kan raba musu wannan dukiya sojojin gwamnati akan ba su albashi duka to suka ce baya adalci a wannan bangaren baya adalci ƙarshe dai suka ce masa abu na uku da suke tuhuma ya kauce ma hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar suka tafi da shugabanci to bayan sun faɗi haka sai Sa'ad ya ce to me abun yi mun ji kukanku me hanyar sulhu da ku suna da yawa suka ce hanyar sulhu kawai shine waɗannan abubuwa da muka faɗa aje a gaya ma Uthman bin Affan khalifa ya alƙawarin zai gyara su idan kun dubi kokensu yana kama da na yan Iraki kama abun haɗin baki ne ko gani bane ta yi ma yan Iraki suka kai wancan idea din zuwa ga Masar so cusa musu wani kusan kaman koken ɗaya ne shikenan aka karo wasu sahabbai aka zo aka zauna Usman ya ce ya yarda waɗannan koke-koke da suka yi bai yi musu ba matsayinsa da ɗan adam innan nafsa la'ammaratun bisu ce shi ba dai ce shi ba mai kuskure ba da shi mai kuskure ne amma zai yi gyara iya gwargwadonsa amma shi ba shi uzuri a matsayinsa na ɗan adam kullu insanin urdatun lil khata'i kowane ɗan adam yana kuskure manzala ce kullum min adam khata kowane ɗan adam yana kuskure wa khairul khata'in tawwabun a takaice aka rarrashe su aka yi sulhu da su suka tafi to bayan sun tafi nan ne fa sharri ya taso wato yadda aka banci abin cewa akwai jarrabawa kamar yadda zamu zo mu gani abin da ya faru tsakanin Aisha da Ali ibn Abi Talib lokacin da ake kokarin yin sulhu masharanta suka shiga suka fita suka yi uwa suka wadaukiya suka hana wannan sulhu kamar yadda aka zo a sulhu da Ali ibn Abi Talib da Muawiya a Siffin wajen Syria nan ma suka yi uwa duka yi madaukiya suka hana wannan sulhu to wannan ma bayan an yi sulhu da waɗannan mutane sai waɗansu mutane suka zauna suka yi tazwir suka rubuta takarda da sunan cewa Usman ne ya rubuta ta me yake dauke da wannan takarda abin da yake dauke da wannan takarda cewa shine ga sako daga wajen Usman bin Affan yana aika wa gwamnansa na Masar shine wane ne Amr ibn As cewa waɗannan mutane in suka zo gabaki daya yan tawaye ne a kashe su har ma a cikin takardar akwai ayan Qur'ani
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. cewa sakamakon waɗanda suke yakin Allah da manzonsa ko a kashe su ko a tsire su ko a yanke hannunsu da na dama sabani, wato a yanke kafar dama hagu kafar hagu, cewa duk a kashe su. Ga stam na Usman a kai, raƙumi na Usman, yaro na Usman. Wannan takarda ta je hannun mutanen Masar, tana zuwa sai suka kama yawo cikin Masar, aka dinga aka ce ta kun gani Usman ya warware alƙawari, Usman bin Affan ya warware alƙawari, ya warware alƙawari, bai cancanci shugabancin maganinsa, kawai kafin ya kashe mu kashe shi, kafin ya kashe mu kashe shi, ya saba alƙawari. Mun je ya sa an rarrashe mu, mun yi sulhu zai yi gyara, ga kuma abin da ya biyo baya, ya aiko takarda gwamnan mu ya kashe mu. Shikenan aka sake gungu ya ninka na farko, waɗanda ma ba su da wancan ra'ayin na farko aka cusa musu wannan ra'ayin. Shikenan sai suka tafi Madina. Suna zuwa Madina suka tafi da kwafin takarda, duk wani sahabi da ya rage babba sai a ji a nuna masa to abin ga Usman bin Affan yayi ran kaza ga watan kaza mun zo an yi sulhu, amma ga abin da ya biyo baya ce a kashe mu. Manya-manyan sahabbai suka ji mamakin wannan abu, suka ce to yanzu ba abun yi sai a kira Usman bin Affan a je kawo delegate ɗinku mu je mu same shi, don babin adalci in ja akun fasikun bina bayin fata bayyano. Aka je aka samu Usman da takarda. Usman ya yi rantsuwa ya ce billahi azim shi bai san da wannan takarda ba, bai rubuta ta ba, bai kuma sa a rubuta ba, bai san da ita ba, yanzu ma taɓa ganin ta. Bai rubuta ba, bai sa a rubuta. Suka ce masa ta ai gashi ga stamp ɗinka, sai ce a yana zargin yaronsa dama yakan masa sakatarensa yana masa tazwiri, yana masa fake ɗin, yakan sa ɗauki stamp ɗin sai sa hannu abubuwa da yawa, to wannan yana ɗaya daga ciki. Suka ce to ai ga yaronka shi ya zo da takardar. Ya ce shi bai tura shi ba, a kira yaron a tambaye shi. Aka ce masa ai ga raƙuminka. Ya ce shi rabonsa da ya ga wannan raƙumi ma ya daɗe yana wurin yaran ne, su suka ɗauka suka ce ba da saninsa ba. Ya rantse musu da Allah ce bai san da wannan ba, sai suka ce to idan ka sani ka mana ƙarya kai maha'inci ne, in kuma baka sani ba to kai gafalalle ne, baka cancanci shugabanci ba. Ya za a matsayinka na shugaba har a ce sakatarenka zai yi tazwiri, zai ɗauki stamp ɗinka ya saka ba da saninka ba, yaron kai wasiƙa ba da saninka ba, da abun hawanka ba da saninka ba, to kai gafalalle ne. Shikenan duk yadda Usman suka ce babu kawai, shikenan suka ce da za su koma kuma za su sake shiri. Suka koma suka sake shiri, da suka koma wasu kamar da ruwa ta tabbatar bai tsaya ga Masar ba, an gayyaci 'yan Ta'if, an gayyaci 'yan Iraki, Kufa, Basra, an gayyace su cewa za a je a yi ta kare kawai. Shikenan a lokacin sai suka yi amfani da dama nan ma suka zo dab da aikin haji. Manya-manyan sahabbai duk yawanci sun tafi aikin haji, amma a wannan shekarar Usman bin Affan ya nada Abdullahi bin Abbas ya zama shi zai jagoranci aikin haji. Abdullahi Abbas kamar an masa wahayi, sai ce masa ya khalifa ka banni in zauna tare da kai, akwai abubuwan da zan tare a nada wani ya je shugabanci aikin haji, don akwai wata kura da nake ji za ta taso, akwai kura da nake ji wanda za ta taso bayan mun tafi aikin haji din nan, ka banni in zauna a wakilta wani ya je shugabanci ya zama amirul hajji, ni in zauna tare da kai, da Allah matsayina na sahabi kila in nazo magana kila su saurari, don yawanci wadanda duk tabi'i ne ba da ya rayu da manzo Allah, duk waɗannan ba sahabi a cikin su da suke fura wannan wutan fitina. Usman bin Affan ya ce a'a ka tafi dai. Shikenan da khalifa ya tura shi ba da sai kama ya tafi. Bayan ya tafi sai ga waɗannan gungun mutane sun zo sun yi dafo, suna zuwa
sai tura Usman bin Affan ya zaɓi cikin sahabbai da yaran sai tura a sake tambayar su me ke tafi da shi me ke tafi da su. Da yaron sa ya dawo sai ce abubuwa uku suke nema wanda ba makawa, sun ce ba makawa kawai. Na ɗaya ka sauka ka ce wa musulmi ga al'amarin kuna miƙa muku je ku zaɓi wani, in kai haka magana ta ƙare da su koma. Ka tuɓe kanka da kanka ka yi resigning daga khalifanci ɗaya kenan. Na biyu kuma in ba haka ba ka yi kisasi ma kanka. To me wannan kisasi zai wa kansa to cewon zalincin da ya yi mutanen da ya zalunta ya yi wa kansa kiyasi, ya yi wa kansa kisasi, ya ce to shi bai san wani zalunci da ya yi wa kansa kisasi ba. Na uku shi ne ko su kashe shi. ɗayan uku nan ya zaɓa. Usman bin Affan ya ce rigar da Allah ya saka masa ta shugabanci shi ba zai kwabe ba sai Allah ne ya kwabe ta. kun san dama manzo Allah ya bada labarin ai zai shahada ko kada shi ya san dai ya san haka shi kuma bai san kisasu da yi wa kansa ba, bai san ya zalunci wani ko ya kashe wani ba bisa haƙi ba. kaga su aiwatar da abin da suke so. shi kenan suka zo kewa gidan Usman bin Affan. akwai bambancin ruwa, suka ce kwana 20, suka ce kwana 30, suka ce kwana 40, amma an fi rajacin kwana 40. ruwa baya shiga, abinci baya shiga gidansa, ga su da yawa. aka ce har abin ya yi tsanani sai da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi ne ɗauki ruwa ya shiga. shi ɗin ma da ya shiga waɗannan tsageru ɗin suna zagi suna bakar magana, aka ce da aka ture masa rawaninsa tukwane ya samu ya kai masa ruwa. har Ali ibn Abi Talib yake cewa abinda kuke yi wa Usman mutanen Rum ma kafirai da Farisa wani lokacin ba buɗe ta ba Iran kenan ba su haka, a hana mutum ruwa, a hana mutum abinci. kun hana ruwa ya shiga, kun hana abinci ya shiga, kuma kuna idan ku musulmi ne. a daga dai alimin abu ya shiga masa da ruwa da abinci. bayan ya tafi kwanaki kaɗan sai wannan abinci da ruwa ya ƙare, sai matar manzon Allah Ummu Habiba yar Abu Sufyan ta taso da ɗan jakinta ta hau da abinci da ruwa ta kawo. suka zo suka dinga tsine mata suna jin hijabinta da kyar dai da taimakon wasu sahabbai da suka rakota aka samu aka bata ta shiga ta ganshi ta kai masa dan abinci da ruwa, kai masa abinci da ruwa. abu yayi tsanani ba abin da kai ya kare sai aka aika ma Aisha lokaci ta ma nan shekaran ta tafi aikin haji, matan manzon Allah. aka ba ta labari ba gafa abin da yake faruwa da Usman bin Affan a matsayin ki na matar manzon Allah. la'alla ko ke mai yiwa darajar ki da daukakan ki da yasa su saurare ki, su bude masa kofa ya samu abinci ya samu abin sha, ko zaki koma? sai ta ce a'a, tana jin tsoron abin da ya samu da Ummu Habiba, tana da labari kada ita ma same ta ji walakancin da suka yi Ummu Habiba, kada ita ma ta je a yi mata haka, ta ce ita ba za ta je ba, ta ji gaba da zamanta a Makka. ta suna Makkan ne bayan an gama aikin haji, kafin su dawo sai waɗannan mutane suka samu labarin cewa to in fa aka dawo daga aikin haji, sahabbai suka dawo, to fa kisan Usman zai musu wahala, kisan Usman zai musu wahala. ga sun samu labari cewa Muawiya daga Sham ya turo sojojinsa da kwamanda su kawo Usman ɗauki. sun samu labari daga Kufa
sun zo suna so su kawo masa ɗauki. Daga ita kanta Masar ɗin ma da suka taso akwai ɗauki da yake zuwa na ƙarƙashin gwamnati a kawo Usman bin Affan ɗauki. Ga kuma masu aikin hajji su ma sun suka zo za su biya Usman ɗauki, sai suka yi mitin suka ce kawai ya kamata mu aiwatar da abin da ya kamata mu aiwatar tun kafin wuri ya ƙure mana. To kafin mu je daidai, kafin mu ci gaba, akwai wata ruwaya take ta yaduwa kuma tana nan a ciki a littafai na ahlus sunna da na 'yan shi'a. Wannan kuma abin da ya sa ta yawa littafai ahlus sunna sakaci irin nasu, rashin tasabbut, shine cewa sai suka tsallaka zuwa gidansa suka kona kofar gidan tukunna, gidan Khalifa aka kona. Bayan aka kona aka ce wanda ya fara shiga kansa har ya kama gemunsa yana ja shine Muhammad bin Abubakar Siddiq, Muhammad Abubakar Siddiq shine a ciki. Muhammad an san Abubakar Siddiq yana da Muhammad ko? To kafin mu je gaba mu ba da dan tarihin sa shi Muhammad din nan. Muhammad kun san cewa shine aka haifa a Hajjatul Wada'i da manzon Allah zai tafi a Zulhulaifa. Ma'aikinsa ake ce mata wane ne? Asma'u bintu Umais. Har aka za ka tambayi manzo Allah cewa to gashi ta yi ihrami za ta je aikin haji tana cikin jini ya za ta yi. Manzo Allah ya ce a umarce ta yi duk abin da mai aikin haji yake sai dai ba za ta yi dawafi ba. To wannan Muhammad din ne, shi Muhammad din a Hajjatul Wada aka haife shi, za ta bi aikin haji. To daga bayan ya tasa manzo Allah ya rasu, Abubakar ya hau khalifanci. Wa kenan? babansa shi ma sai ya rasu. Da ya rasu Ali ibn Abi Talib sai ya auri mahaifiyarwa Muhammad. Wace ce sunanta? Asma'u bint Umais. Da ta zo tafiya gidan Ali ibn Abi Talib sai ta tafi da Muhammad bin Abubakar a matsayin mai kenan agwala. Dan ku gane yadda abu yake, sai zake tuhuman Ali ibn Abi Talib cewa yana da hannu wajen kashe Usman domin ga agwalansa dan Abubakar Siddiq shi ma ya shiga. Kun gane yadda abun yake da alaka. Shikenan mahaifiyarsa ta tafi da shi gidan Ali bin Abi Talib, ya tashi gidan Ali bin Abi Talib, ya zanto Ali bin Abi Talib yana masa tsananin soyayya, shi ma ko yana son Ali bin Abi Talib, har ta kai ma Ali bin Abi Talib masa ummuni ba tsallakawa. Muhammad dan Abubakar Siddiq ya tafi ta hanyar wa mahaifiyarsa, ya je zama agwala gidan wa Ali bin Abi Talib. Tunda da Abubakar ya rasu, shi ya auri matan Abubakar, shi Ali bin Abi Talib, an gane a matsayin bazawara. To aka ce lokacin da aka shiga gidan, wanda ya fara kama gemun Abubakar Usman yana ja. Masu tarihi da musulunci har Ibn Kasir ya kawo, har Tabari ya kawo, ya kama gemu Usman yana ja. Usman yana ce masa, gemun da ubanka yake girmama ya kuma shi kake walakantawa, sai ya sake. Amma nan tarihi bai tabbata ba. Duk sai gaji a ce ruya wayu kalu sai ga tattamre. Kaga bai kamata irin wannan babban abu a dauke shi ba isnadi ba, yawanci ba isnadi. To amma yawanci duk tarihin da yake hannun ahlus sunna da waɗanda duk a yawanci aka rubuta inda na tarihin abin da ya faru ne 70% wadda ake samun ruwayansa daga wurinsa dan shi'a ne. Kun san shi waye san shi? Dan shi'a ne. Yanzu ka duba albidaya wannan hali da kasu duk yawancin ruwayarsa ce. In ka duba Dabari ruwayarsa ce. In ka duba albare balarazi dan wasu Ibn Asakir ruwayarsa ne yawanci. Dan shi'a ne, kuma waɗansu ma suna kiransa kazzab, maƙaryaci. Sunansa Lut bin Yahya, amma kunyansa Abu Mukhannaf. Idan ka ji Abu Mukhannaf to shine Lut bin Yahya. Duk wata ruwaya a wurin saka ji tarihin abin da ya faru tsakanin Muawiya ne, tsakanin Aisha ne, tsakanin Ali bin Abi Talib ne, duk kuma dan Shi'a ne. Ce ke ba da wannan ruwaya. Wannan ruwaya ma cin wanda ya fara kama gemu Usman yana ja, Muhammad dan Abubakar Siddiq ne, daga wurinsa ne ta taho, daga wurinsa ne. Har ma an ce wai ma akwai ruwa take cewa ma ya dauki itace shi ya fara dukan Usman da shi. A'a,
ruwaya da ta tabbata wanda ya fara kai hannunsa jikin Usman shine ainihin wanda zake ce masa Saudan bin Hamran. Saudan bin Hamran shi ya sari Uthman bin Affan, har matarsa mata ta zo ta kare shi ma yanke mata hannaye. ana abin da ya tabbata ke wanda ya tabbata ke a takaice suka ji gidan Usman da ya ji sun zo ya yi alola, ya yi nafila, ya karanta suratul Taha, ya daɗa Qur'ani yana karatu. Yana karatun Qur'ani ne suka zo suka sassare shi, bayan sun sassare shi wanda cinsu ya zo da takwabi ya saka kan cikin Abubakar a Usmanu ya rufu a kai ya kashe shi. Bayan ya kashe shi labari ya ishe wa dukkan mutanen Madina, labari ma har ya ji wajen waɗanda suke aikin hajji ba su dawo ba. Kowa ya ji sai masa addu'a ta alheri, ya yi mummunan addu'a ma wadda suka kashe shi. Tarcin wadda ya je masa addu'a akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce ya Allah ka ji kan Usman bin Affan, Allah ka gafarta masa kurakuransa, ya Allah duk wadda ya saka hannu cikin kashe shi kar ka bari ya yi mutuwa ta Allah da annabi, wato mutuwa irin ta kan keso, ya Allah ka kashe shi shi ma ka sa kashe shi da ayi. Allah kun san Sa'ad bin Abi Waqqas ya addu'a saka da diyari, duk waɗanda suka kashe Usman ba wanda yayi mutuwa ta rashin lafiya kashe shi akai. Dama haka bayan Allah suke. Barin hada wannan da Saddauna, su a suka ce Saddauna ne ba su zai guba ne shi kuma mutuwa yi kashe shi akai. Wanda ya goyi baya ma Iransi mutuwa yi kashe shi akai. Wallahi ba wanda zai kashe bawan Allah ya ce wai dai mutu ta hanyar tusa, shi ma sai an kashe shi, sai an kashe shi. Haka nan duk waɗanda suka kashe Usman bin Affan wallahi kashe su akai, dukkansu ba wanda ya mutuwa ta rashin lafiya. Wasu su ma in sun zo mutuwa ana kokarin sarar suna cewa addu'ar sa ta kama mu, kuma za su je su tara. Lokacin da aka zo kashe Usman akwai maganar da yi, ya ce musu wallahi idan kun kashe ni a bayana har abada kalman kuku musulmi ba za ta taɓa haduwa ba kuma za ku taɓa sallah a bayan mutum guda duk ku bi shi ba kuma za ku taɓa haduwa ku yaƙi abokan gabanku kanku haɗe ba. ta abinda Usman ya faɗa ba shi har yanzu sai muke ciki. Wannan ba bin wannan sallah, wannan dan akida kaza ne, wannan dan akida kaza ne, wannan ba bin sallah tun kashe Usman. Mu muna yakan junan mu shira mu je mu yaki na waje, yace kalmar mu da ta hannu. To da ma manzo Allah ya faɗa, manzo Allah bai faɗa ba, me manzo Allah ya faɗa game da kashe Usman, waye sani? Usman bin Affan me yace? Kofa ce. In aka kashe Usman to wannan buɗa an karya ta kuma da sake ruhuwa ba, ko tun da aka kashe Usman har yanzu duniyar musulmi ta zauna lafiya ba. Tun da aka kashe Usman bin Affan ba zauna lafiya ba har yanzu, har yau ba zaman lafiya tsakanin musulmi su yasu, kuma ila yawmul qiyama ba zaman lafiya. Saboda kaga wannan sun jawo mana sharri. Ke in kun kashe ni kalmar ku ba ta sake haduwa ba kuma za ki sake haduwa a bayan komanda ɗaya ku yaƙi abokan gaban ku ba za kuma sake sallar ku sake bin limami ɗaya sallah ba, sai an samu sun fandare. Lokacin dama da aka gewa gidan Usman wanda yake sallah, kun san har masallacin manzo Allah sun kwace, dan tawa yake sallah. Buhari ya ruwaito ku duba cikin Buhari akwai aka zo ga Usman bin Affan aka ce to lokacin kafin a kashe shi aka ce to gashi dan tawa zuwa kewa gidansa sun kwace masallacin manzo Allah, ɗaya da cikin su ne ma yake sallah, mu bi shi sallah ko kar mu bi shi? Ka duba adalci irinsa. Su suka kewa gidansa ya ce a mafi kyawun abinda musulmi zai bayan kalmar shahada ya ce ita ce sallah, in mutum ya yi sallah ku bi shi, amma kar ku shiga tawayen da suke, ku bi shi sallah. Haka wannan dan tawayen da ya zo ya yi sallah da mutanensa da makamai da komai. Sabon manzala wasu ga kaura cewa masallaci, amma waɗanda suka ce su ba za su iya sallah a gida tare da mata ba, haka suke zuwa suke bin dan tawaye din, haka suke bin sa, haka suke bin sa. Yana da cikin Buhari ka duba, ce ku je ku bi shi sallah. Amma ka ga yanzu ya ga wani
baka yaƙe shi ba ma sai ce kawai kana bi ka sallah. to inda yanzu yau kai ne aka kewaye gidanka kwana 40 ba ruwa ba ci ba sha, me za ka wanda suke kewa haika ce musu dukkan su kashirai ne, har matan su ma ya kakafu tare har kabilan su ma ya kakafu, ma kaga su wanda ke adabi ne ce a adabi. sahabbai suka dawo daga aikin haji suka tarar ga abin da ya faru. Usman ya kwana 3 ba binne shi ba, ana ta kokarin a nada khalifa tukunna. shine lokacin aka ce wanda ya masa sallah Sa'ad bin Abi Waqqas shi ya masa sallah, wasu wani kace Jubair ne shi ya masa sallah, Allahu a'lam, akwai bambancin ruwayi. to bayan an masa sallah gawansa tana Bakai, babban makabarta ta Madina wadda har yau take nan ta gabar da Baki. har ma a lokacin akwai ruwa da Abu Hurairah ya ruwaito yake cewa wata rana sun zo wucewa da Usman bin Affan sai ya nuna wuri, yace wannan guri mutumin salihi ne, in ya mutu nan za a binne shi. Usman da ya mutu kuma a nan gurin aka binne shi, a wurin aka binne shi. kaga gawa tana Bakai, baya tare da manzon Allah a masallaci zama da tare da wane ne, da Abubakar da Umar su uku ne, amma shi gawar suna cikin general makabarta a nan yake. sau bayan an gama binne shi to sai maganan na da khalifa kuma a lokacin a ban kasa ba wanda ya cancanci zama khalifa ittifaqan sai Ali ibn Abi Talib. amma akwai manaqib na Usman fa da fada'il din sa ne kuka gani zamu bari wani lokaci mu zo mu karanta falolin Usman bin, dan muna son dukkan waɗannan muka zo Ali ibn Abi Talib sai mun faɗi falalansa, Muawiya sai mun faɗa, kowanne muna son faɗi falalansa wanda daga bakin manzon Allah. to na Usman din kuna ganin mu jinkirta tana da yawa, sai dai mu sama mata lokaci, mu sama mata lokaci mu zo falalan Usman kawai da ni. shikenan musulman da suke Madina suka yi mubaya gaba ɗaya ma Ali ibn Abi Talib a matsayin shine khalifa. duka ɗan kaɗan ne waɗanda ba su yi mubaya ba a lokacin, kuma ba ma wasu sanannu bane, amma dukkan sahabbai sun masa mubaya. to sai Muawiya da yake Sham sai ce shi ba zai yi mubaya ba. Ali ibn Abi Talib sai tura masa yaron sa da ake ce masa Jarir, yace ka je ka samu Muawiya ka ce me yasa ba dai mubaya ba, sai ce ya ga samu Muawiya sai ce dalilin yasa ba dai yi mubaya ba shine Allah mana sarki ya faɗa cikin Alqur'ani, man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif qatl. Allah ya ce duk wanda aka ce shi ta hanyar zalunci mun sanya ma waliyansa dalili hujja na neman fansa, yace kuma ni ne waliyin Usman. domin Abu Sufyan da baban Usman bin Affan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da haka Muawiya dan baffan Usman bin Affan ne. yace ina neman jininsa ɗayan biyu, ko ya kamo waɗanda suka kashe Usman ya kashe su, ko ni ya bani ni in kashe su, in yi haka da masa mubaya. yace amma ba na jayayya cewa wanda ya fi cancantan kalibanci Ali ibn Abi Talib ne, shi ya fi cancanta ba ni ba, amma ni ga korafi na wani shine sharadi na. Jarir ya dawo ga Ali ibn Abi Talib ya ce ga abin da ya faru, Muawiya ce ba zai maka mubaya a matsayin kaliba ba sai ka yi kisasi. Ali ibn Abi Talib ya ce a'a, ni ma yana da hujja cikin Qur'ani. hujja na cikin Qur'ani Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce ku hada kan igiya guda shine musunci kar ku rarraba. Kin mubayan Muawiya rarraba zai kawo. Kuma mutanen da yake cewa ni in musu kisasi yanzu, mutanen nan suna da makami a hannunsu, suna da shauka, suna da ƙarfi. Ba zai a yanzu na iya yaƙansu ba, in na ce zan yaƙe su fitin da za su tashi ta fita ta binan ɗinsu. Ya ce amma ya sake tura ce a gaya Muawiya ya yarda mu mubaya'a. Idan shugabanci ya tabbata mun samu goyon bayan musulmi, waɗannan mutane za mu hukunta su kamar yadda Allah da manzansu suka hukunta, za mu hukunta su. Amma a yanzu ba ni da ƙarfin da zan yi hukunta su.
a lokacin Ali ibn Abi Talib kun san wata musiba da ya fada wato wata musiba ne da ya fada cewa akan kashe Usman sai aka samu da magoya bayansa shi Ali ibn Abi Talib da makiyansa sai bakin su yazo daya da kai mamaki ya dace da makiyan mutum da masoyansa bakin su yazo daya kan mutum in haka ya faru da kai ya daka in kai ne ta ya bakin su ya do makiya Ali ibn Abi Talib suka ce a'a Ali ibn Abi Talib shi ya hada baki da waɗannan mutane tun zuwan su na farko shi ya zuga su na mutanen Iraki su ko suka zuga mutanen Masar aka zo aka kashe wane ne Uthman dan ya hau mulki masu wannan kalma makiya Ali ibn Abi Talib suke hada wannan shari'a cikin al'umma ce Ali ibn Abi Talib shugabanci yake nema don haka ya taso da wutan fitina ta zo ta ci Uthman don ya shugabanci kaga wannan makiyansa suke faɗa magoyan bayan Ali ibn Abi Talib kuma su da suke tare da shi sai suna gaya wa jahilai suna cewa ai Ali ibn Abi Talib baya son zalunci Usman azzalimi ne don haka yace a kashe shi to kaji waɗannan homo su Ali ibn Abi Talib su suke yada wannan a cikin suke yada suke cewa Ali ibn Abi Talib baya son zalunci Usman bin Affan kuma azzalimi ne yana raba dukiya baya adalci yana bada mukai ba da ci haka Ali ibn Abi Talib ce a kashe shi kawai haka Ali ibn Abi Talib jarumi ne mai adalci ne to yanzu in kai ne a wannan yanayi da wa zaka je ga masoyanka su ma ga abin da suke yada maka in ka fito ka ce ba kai ka saka a kashe shi ba su ma ka kashe musu gwiwa sun samu abin faɗa kanka balle waɗancan ka dama su gas can sun so suke maka ce kai ka kashe dama sun maka sharri mutumin da ya ce a kashe shi ne da ku zai kawo ruwa da abinci ya kawo har ma zuwa masa walakanci ko ba mun karanta ba cewa ya kawo ruwa da abinci Usman bin Affan ba me so a kashe shi shi kuma ma me yasa Ali ibn Abi Talib lokacin bai taimaka aka yaki waɗannan mutane ba a lokacin Ali ibn Abi Talib ba zai iya ba sabai yawancin manyan sabai sun tafi aikin haji da fursa opportunity suka yi season a wannan lokacin su mutanen suka haɗu gayya guda ko lokacin yawancin sabai ba su nan yawancin sabai ba su suka amfani da wannan dama din amma a duda haka fa ku tuna akwai sabai da dama da aka kashe su akan kofar gidan Usman suna kare Usman din har kansa an kashe mutane sama da 30 a lokacin wannan yazo a kashe shi yana kare Usman wannan yazo a kashe shi sai da Usman ya ga zu da jinin da yawa shi da kansa ya ce a'a yana hada su da Allah a tafi a bashi daga shi da iyalansa ba ya son wani ya sake baki da ya dinga hada su da Allah wasu ma suka tafi suna kuka suka ce mu bari a kashe kan mu kashe ka me dadin rayuwa a gare mu wani dadin rayuwa da mu ji kana tsakanin mu a Madina a zo a kashe ka a tafi mu kuma wani rayuwa da mu ji dadi bayan ka rasu yace ni dai na ce ku tafi in kuma soyana ne ku tafi a kaina bari a dinga zo da jini wannan yazo a kashe shi wannan yazo a kashe shi ba karshe suka tafi suka bar Usman daga shi sai iyalansa da yaransa har ma wanda ya sari Usman din wanda ake ce masa Saudan bin Amran din bayan ya sari Usman din yaron Usman ya gaba zai iya ba hakuri bare ya hakuri shi ma ya kukan kura sare shi suka yi mutuwan kasko su Ali ibn Abi Talib yana da uzuri bare a ce da yayi yaki taimaka ma Usman ba a lokacin koyarsa ba ta yi ba sahabbai yawancin su ba sa nan an tafi aikin hajji waɗannan mutane kuma sun yi gayya da mutanen Masar mutanen Iraki duk sun zo sun cika Madina wanda suka kwace masallacin manzon Allah in sahabbai suna da iyawa su kwace masallacin manzon Allah ma daga wurin su mana su kwace mana amma suka gagara saboda shiri ne aka yi ba na rana ɗaya ba na kwana ɗaya ba don a kawo da Usman bin Affan su Ali bin Abi Talib ba za a ce ya ki taimaka Usman bin Affan ba za a ce babin da ya fi karfin sa ba da dai to yanzu nan mu dawo dalilansu da suke faɗa shi Muawiya ya ce saboda Allah ya ce man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan hujjarsa kenan shi kuma Ali bin Abi Talib Allah ya ce Usman yana abin da menene Muawiya kuma du'a ko ta hujjarsa da ya kawo inda yake cewa kutiba alaikumul qisasu fil qatl al-hurr bil hurr wa la tudrak wani sabin sa cewa Allah ya wajabta yin kisasi annafsu bin nafs wani suna dalilansa ya ce ya yadda Ali bin Abi Talib shi fi cancanta da shugabanci amma shi abin da yake nema kawai jinin Usman abin da yake nema kenan in an baya masa wannan bukata zai mika wuya
to amma fakar kumanta kun san Muawiya shekara nawa yana gwamna zamanin Umar da zamanin Usman? Shekara 20. Tibiyayi shekara 20 yayi a zamanin Umar, Usman ya zo ya dade tabbatar da shi. Ya zanto Muawiya yana da wata ɗabi'a da ta sa ya karɓa wajen mutane. Na ɗaya kyauta, na biyu haƙuri. Waɗannan abubuwa biyu da kyauta da haƙuri ya sa mutanen Siriya sun miƙa ma Muawiya. Ai ma lokacin da wakilin Ali bin Abi Talib ya zo yana neman yayi mubaya, ya tara mutanen Siriya a masallaci, shi Muawiya tara su yace me da kuwa ni shawara. Ga Ali bin Abi Talib ya turo da wakilinsa Jarir cewa ne mubaya'a. Me ra'ayinku? Yana son ji ra'ayinku. Gaba ɗayansu suka ce masa mun baka goyon baya zuwa ga mutuwa da dukiyanmu da jininmu, muna bayan ka sai ka kwato jinin Usmanu. Wannan ce abin da ya karfafa wasu Muawiya gwiwa. Suka ce da jininmu da dukiyanmu mun baka su har zuwa ga mutuwanmu sai ka kwato jinin Usman. Haka wani karfa wa Muawiya guya ce bare mu ba mai abu kaje ga masa bare mai kwato jinin su. To yanzu ko a ganin ku nan tsakani da Allah waye za a ce yake daidai a ganin ku? Muawiya ne da yake neman a yi kisasi, ko Ali bin Abi Talib da yake neman tukunna a yi masa mubaya'a kafin a yi kisasi? Kuma kowa yana da ayan Qur'ani, kowa yana da ayan Qur'ani, kowa yana da ayan Qur'ani da ya runguma, kowa. Malam me da ka ce? Muna jiran ka. Yawwa, to bari ku ji. Yawwa, kun ji ra'ayinsa? Yace shi da ra'ayinsa da Muawiya yayi mubaya'a gwamnatin ta tsaya. Haka ne? To wasu kuma abinda suka ce tun daga wancan lokacin suka ce to da Muawiya yake mubaya'a da Ali bin Abi Talib ma yayi hakuri bai yake shi ba da an samu maslaha. Ko ba ga da matsala take ba? Kowanne in ka fito ta nan sai a fito maka nan cewa ai da Muawiya yake ba dalilin da yasa aka yakin Siffin ba da aka kashe dubban mutane na musulmai, sai da ce to me yasa Ali bin Abi Talib shi bai hakuri ba? Dan dai Muawiya shi kadai a cikin gwamnoni yaƙi, don mai da shirya yaƙi ya yi haƙuri. Suka ce to nan masu ma suka ce to ai da ya haƙurin da ya fi, kamar yadda wasu ke cewa da Muawiya ya yi haƙuri ya yi mubaya'a hatta ya sabbal amru da ya fi. Saka duk inda ka fito akwai waɗansu mutane da su ma suna da ra'ayinsu a kai. Takurin kusa na san yanzu muka bi kunan kowa da ra'ayinsa. Wani zai ce Muawiya, wani zai ce Ali bin Abi Talib. To ga amsa kawai kwaya ɗaya. Mu bi amsan da ahalin sunna wal jama'a suke kai. Kuma wallahi ita ce mafita. Mene mai mafitan? Kullun mujtahidun wa muta'awwilun. Magana ta riga ta kare. Kullun mujtahidun wa muta'awwilun. Da Muawiya da Ali bin Abi kowa mujtahidi ne, kuma kowa yana da tawili irin nasa. Kun san me manzala ce ga mai tawili? Manzala ce idan shugaba ya tawili a yi ijtihadi, kan fara da ijtihadi. Idan shugaba ya ijtihadi wajen tabbatar da wata matsala ko wani hukunci, in ya dace haka Allah da manzon suke so yana da lada nawa? 2. In kuma kai rashin sa'a bai dace ba yana da lada nawa? 1, saboda kokarin da ya amma bai dace ba. Ko ku gane bane? To sai mu zo meye ma'anan tawili? Ma'anan tawili shine ka dauka kai ne akan gaskiya wanda yake fada da kai shine akan kuskure, saboda ayoyin da ka dogara da su. Shi ma kuma ya dauka wanda kake faɗa da shi ne akan gaskiya, kai ne akan kuskure, saboda ayoyin da ya dogara da su. Kamar yadda yanzu anan Ali bin Abi Talib yana da ayoyi, Muawiya yana da ayoyi, kaga kowa akwai tawili, akwai yana kafa dalilin sa ne akan ayar da ya dogara da ita, ko ba haka bane? To a irin wannan ba a bai ma wani kuskure, sai a maida al'amarin su zuwa ga Allah. Da haka mu a wurin mu da Ali bin Abi Talib da Muawiya dukkan su mujtahidai ne masu tawili, ba wanda za mu aibanta, ba wanda mu ce wani mai daidai wani mai kuskure, ba za mu zabi kowa, duka zai ce radiyallahu anhum, radiyallahu anhum. In kuma dan shi'a ya zo ya same mu
yace me da ka ce tsakanin abin da ya faru da Muawiya da Ali bin Abi Talib yana so yayi zagi sai ka ce masa to bari in baka amsar da Imam Ahmad bin Hanbal ya bayar. Wani dan shi'a yazo ya same shi yace masa ya Aba Abdullah, wato Imam bin Hanbal kenan, Imam Ahlus Sunna, me za ka ce game da abin da ya faru tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya? Sai ya ce masa ni ba abin da dan ce sai abin da Allah ya faɗa. Me Allah ya faɗa? Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Yace ai Allah ya faɗa cikin Alqur'ani yace waɗancan mutane sun riga sun wuce sun tafi da aikin su, ku ba za a tambaye ku akan abin da ya faru a tsakanin su ba. Da haka ba abin da ya faru tsakanin Muawiya da Ali ba ruwan mu. Ko kuma Abu Zur'a babban malami ne, wannan shi zai same shi ce masa Abu Zur'a me za ka faɗa, waye ke daidai waye ke bai kuskure tsakanin yakin da aka yi da Ali bin Abi Talib da Muawiya? Sai ya ce masa abin da dan faɗa shine ubangijin Muawiya mai gafara ne mai jin kai ne, ubangijin Ali bin Abi Talib kuma da yake fada da Muawiya, ai Ali bin Abi Talib shi kuma da yake fada da Muawiya mutum ne karimi mai afuwa, dan haka ni ba zan shiga tsakanin su ba, ni ba zan shiga. Ubangijin Muawiya mai rahama ne mai jin kai, abokin fadan Muawiya kuma Ali bin Abi Talib karimi ne. To ina ruwan mu? In kuma ya ki tika tiktaki to zai gaba shi amsa mai zafi. Wani dan shi'a zai samu magabaci sai ce masa me za ka ce game da abin da ya faru tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya, musamman ma Muawiya? Buɗan bakin sai ce to Muawiya mun san shi, mun san ubansa, ina son ka gaya mun kai waye ubanka, waye kai waye ubanka kafin tukunna mu saurare ka. Da ya juya sai ya ce masa kai ka ji, idan zakara da zakara suna faɗa me ya kawo kadangare ciki? Ya ce kai kadangare ne, Muawiya sahabi ne, zakara ne, Ali ibn Abi Talib sahabi ne, zakara ne, to kai kadangare ina ruwanka? ko gane yadda matsalar take ba. Sai za na ce muku wannan tarihi mu ba muna yin sa don mutuncin wani bane, ko mu ce ga mai gaskiya ga mai kuskure, mu ba da haka muka yi ba, wallahi mu ba da haka muka yi ba. Mu ba mu da wani iso baki a zuciyar mu game da sahabin manzon Allah, wallahi ba mu da shi, wallahi ba mu da shi. Mu a wurin mu aqida ahlus sunna kullum mujtahidun wa muta'awwilun, kowa da ayansa da hadisansa da dalilansa, kuma sun tafi. Jiya muke karantawa a Riyadus Salihina, Aisha ta rawaito hadisi wajen manzon Allah, manzala ce tace sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tasubbu al amwata faqad amdau bima alama qaddamu. Zana ce kar ku zagi waɗanda suka mutu, ba fa masa biyu ba, a kar ku zage su, sun riga waɗanda suka mutu kar ku zage, sun riga sun tarar da abin da suka aikata, in ne kyau umumuna kar ku zage su. To idan ya zanto ba ma sahabbai ba an hana mu zagi matattu, to ma baluka me gare ka, to ya kuma sahabbai? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda yan bidiya ba su ji sunansa, yace a ɗauka ma sahabbai sun yi laifi, su waɗannan ɗin ko alimin abin da ko Muawiya ya laifi, yace to idan laifi ya tabbata abin da ya rage kenan sai mene, sai shiga wuta. Yace to akwai abubuwa 10 da Allah ya kawo da su hana ka shiga wutan. Yace in mun sama ma ƴan na baya don bai ba za mu samu sahabbai ba. Yace na farko ko da kai laifin ya tabbata zaka tafi wuta, tuba yana hanawa. Tuba ba ta hana shiga wuta? Istighfari yana hanawa. Addu'an mu'minai والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا والإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. sanan ga addu'an iyaye, bayan addu'an mu'minai ga addu'an iyaye, ga aikinka na alheri
gina makaranta, rijiya, sadaka, wannan yake innal hasanati yuzhibna sayyiati. Cewa kai munanan aiki kyawawan aikin ka kenan yakan share. Akwai abubuwa guda 10 da ko ka cancanci shiga wuta insha Allah za samu ɗaya daga ciki a matsayin ka na musulmi ya hana ka. To idan yan baya mun ce yan baya suna da wannan, amma duk sabai ba su da wannan. Muna suka yi jihadi da dukiyansu da jininsu da rayukansu, suka ba da rayuwarsu ga baki ɗaya kan wannan addinin, amma duk su mu abubuwa guda 10 na mu kasa sama musu ɗaya da zai tsayar da su. A dauka ma ba dukan suna ka musu albishir da aljannan ba, amma yawanci wanda ake magana kan su ya musu albishir da aljanna. Saboda haka mu ba muna karanta wannan tarihi ne don mu soke wani sahabi ba ko da mu baci wani, wallahi ba ita ce manufan mu ba ko daya. Mu muna so mu fito da abubuwa ne da aka kwaci su ake kawo su ba daidai ba. Sai sa ma nake son dan zo dan yi magana akan hadisan da suka zo cikin sahih Muslim da Buhari. Kun san dalili? Yan shi'a suka yi amfani da wata dama sai su dauko wani hadisi a cikin sahih Muslim sai to ai ga ma littafin sunna ma sun kawo, kuma ahli sunna sun ce ba littafin da ya kai Buhari da Muslim, wanda a fili karare ne kaga hadisin kaman ya saba mu hankali ko ya saba mu shari'a ko ya saba mu abin nan. To dole sai mun zo mun ga ya shin ya usulubin Imam Muslim yake. In ba mun san usulubin sa ba to Allah durar da kaza ka buga da dan shiya da ka sha wahala. Ai kaga yanzu a ciki akwai a sai Muslim akwai dan shan da ta mutun karara da wannan magana cewa Muawiya yayi umarni da wasa'at, ya tambaye ce dan me baka zagin Ali ibn Abi Talib akan minbari ba, don me baka zagin Ali ibn Abi Talib? Yace ni ba dan zaga ba. Ya dinga fadan falalan Ali ibn Abi Talib saboda wata rana manzo Allah yana zaune yana cewa waye dan bashi tuta ya je yaki, Allah ya fata yi ta hanyar sa. Sahabbai suka dinga daga kai har suka kwana suna ta tattaunawa, karshe yace ina Ali ibn Abi Talib. Kaga falalan sa ko ba falalan sa bane, ya dinga fadan falalan sa. To wannan hadisin yana cikin sahih Muslim, in kai wasa dan shi a dai kawo maka shi. Yanzu kaga tabbas ga littafin kuma na sunna an kawo inda Muawiya yace a zagi Ali ibn Abi Talib. Alhali Muawiya shi bai ce a zagi Ali ibn Abi Talib ba, bai umurni ba, amma ba maka gane ba za ka gane da abubuwan suke ba za ka gane ba. Muawiya yana da hakuri ba dai yi a ce Muawiya da yadda ke mutunta iyalan gidan manzon Allah yanzu kuma yana zagi Ali ibn Abi Talib ba. Wato abu guda ga wani magana da yake so yi ku yakuri. A duk magabata kamar yadda magabata suka faɗa, ba wanda ya samu kalubale da hadisai na ƙarya irin Muawiya. Kun san dalili? Yayi faɗa da shugaba wadda makaryatan duniya suka taru a bayansa. To wannan fadan ta jawo masa hadisi aka dinga sanyawa, kai duk wani laifin duniya sai da kai hadisi na ƙarya ka zargi Muawiya da shi. Kaga an dangane zina zuwa ga Muawiya, an dangane luwadi zuwa ga Muawiya, an dangane shan giya zuwa ga Muawiya, an dangane kisa zuwa ga Muawiya, an dangane sai da gumaka zuwa ga Muawiya. Kai akwai wani hadisi ba da ƙarya da suka yi, wai wata rana manzon Allah yana cikin masallacinsa sai ga Muawiya ya dauko Yazid, sai manzon Allah ya ce alqa'id wal maqud fi an-nari. da wanda yake da wanda ya dauka da wanda aka dauka da wanda yake jagora duk yan wuta ne. A wata ruwayan kuma sai manzo Allah yake cewa wa yake so ya ga la'anan ne, sai zabar suka ce suna so su gane ce to ku tsaya ku gani. Ana zuwa sai ga Muawiya ya bullo. Wallahi duk wannan wada ne na yan shi'a, duk ƙarya ne, ba da isnadi, duk da yan shi'a ne. Zaka ba laifin da ba dangana wa Muawiya ba. Luwadi, sai da gumaka, zina, shan giya, kin sallah, duk sai zaka dangana wa Muawiya. Hawa
tare da cewa an samu waɗansu su kuma masu son kare Muawiya su kuma su ma suka wuce iyaka, su ma suka saka hadisai na ƙarya na falalan Muawiya, wasu falala wanda Muawiya bai san da su ma dangana su dan dai su bata mu waɗancan rai. Allah sauka. Mu ci gaba, akwai time? Dan muna so mu shiga gwamnatin Usman bin Affan ne, mu ji inda ta je ƙarshe. Mun zo ƙarshen ta, mu falalanta ne muka ce mu ban faɗa ba ko? To ta Ali bin Abi Talib yanzu muke so mu gani. Ali bin Abi Talib an kashe shi, ai Usman an kashe shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara nawa? Shekara nawa wadai ga mana? Har yanzu ban ga wani ya daga hannu ba. Shekara 30 da nawa? Da 6 zuwa da 7. Ranar 20 ga watan Zulhijja, lokacin alazai ba su gama dawowa wa dina ba. Ranar 20 ga watan Zulhijja an gane a kashe shi. Hijira tana shekara 30 da 6 suka ce da 7. Allahu alam. An gane? Muka ce za mu zo faɗi falalan Usman, wato manaqib nasa da fada'il nasa wanda manzon Allah ya faɗa. An gane, za mu zo mu karatu ne na musamman na rana guda. An gane? Yawwa, kamar da muka zo Ali bin Abi Talib shi ma za mu faɗi falalansa, muka zo jan Muawiya ma za mu faɗa. An gane, wani dukkan sahabbai ne. Na'am. Assalamu alaikum. A tambaya na cewa me matsayin taqiyya a musulunci, yana ne halatta yana kuma haramta? To in aka ce taqiyya, farko abin da zai tafi kawai abin da a tuna shine yan Shi'a, domin su da suka maidaita wani bangare na aqidar su. Har ma ke samu littafin ake cewa man la taqiyata lahu la dina lahu, kada samu irin wannan a cikin akwai littafin su a rubuce, su sun sani. Amma a wajen ahlus sunna in aka dauki taqiya a matsayin mutum ya boye abin da ke zuciyarsa ya bayyana wani abu ne wanda yake faruwa a lokacin da kafirai suka kama musulmi, suna kokarin sai ya ridda sai ya kafirta. To a irin wannan in ya furta wani abu sabanin abin da ke zuciyarsa ba shine taqiya ba, suna ganin bai laifi ba, kamar da Allah ke cewa illa an tattaqu minhum tuqa, walakin man sharaha illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, wanda aka tilasta shi yayi kalman kafirci amma a zuciyarsa bai da wannan abun ba.